Mata jinsi na da ku nake. An yi aure maybe like 2 years an ce za a ƙaro miki kishiya kin ce oh my god, daga yin aure mu daɗe ba haihuwa ɗaya har za a ƙara min kishiya. To an aure ki bayan shekara 20 an ce za a auro kishiya kin ce sai da na haife 'ya'yana maybe na aurar da 'yata sannan a ce za a kawo min ƙaramar yarinya sa 'yar ciki na. To ana nan kuma ana cikin matsin rayuwa ya ce zai yi aure a ce muna ji da kanmu sannan ya ɗauko ƙarin aure. Mun shiga uku ya yi kuɗi ya ƙaro mata ki ce wayyo Allah sai da na gama wahala da shi an samu walwala sai da daɗi ya zo za a kawo wata. My sister ya auro ƙaramar yarinya kin ce ƙaramar yarinya ce ya auro sai rawar kan tsiya ni na shiga uku ya zan yi da kaina. Ya je ya auro bazaura kin ce to ya kawo min bazaura idan ta abu ɗaya ke 'ya'yanta sun girma nawa ta girme ni na shiga uku na lalace. An auro miki 'yar boko gogaggiya kin ce wayyo Allah an auro miki karuwa. An auro miki 'yar ƙauye baiwar Allah kice haka suke shiru daga baya idan su ya buɗe su zo su ce sun fi ka iyawa.